Assalamu alaikum masoya ina ma abota masu bibiyar shirin namu na mayafin shari. Mu kasance da ku gobe Friday a YouTube channel dinmu na Mayafi TV karfi 9 domin ci gaban mayafin shari da zamu dora. Ina so a dauki kudin nan a bani tun muna shedan juna da mutun tun kafin in daina gane mutane. Ke da Allah ya ishe ki haka ki saka min mara nayi fitsari. Sai ka ce wanda na satan miki dan mutum haka kawai saboda kina bi na bashi sai ki hana ni rayuwa in banda abinki ma kai na farau ko kuma kai na karau to assalamu alaikum Allah dai yayi matar bala ta dawo yan bakin ciki kuma sai a mutu a to yau kuma sai asaba ne a gidan namu ina jin wacce uwaccin bashin aka biyo har gida da mata saba wa kika taba ji bashi ya kar ai ko za ta fara akan ki domin kuwa idan baki dauki kudi na kin bani ba zaki matukan nadama dan wallahi sai na miki rashin mutuncin da baki taba tunanin sa ba na fi ki hauda hauka wallahi am na ce ba kina ji na naji me ke kalle ni da kyau ni kurma ce ni kuma makauniya ce akan kudi na wallahi kuma idan baki bani kudi na ba sai na miki rashin mutunci ku dai saurare mu ran juma'a in Allah ya kai mu karfe 9 za mu saka muku episode 14 season 1 mun gode a cikin sabon channel din mai suna Mayafi in Allah ya kai mu ran juma'a da misalin karfe 9 na dare